Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan bidiyo. A wannan bidiyon zan tattauna ne zan yi magana ne akan matsalolin da mutane suke yawan samu a cikin fai. Kuma sannan zan roki alfarma kan wanda za su ga suna ta mun magana, wasu ba na responding ko sauran ko wasu abubuwa. To ku yi hakuri, wallahi mutane ne suka yi yawa. Wannan ya kawo matsalar shi, wannan ya kawo matsalar shi, amma muhimman matsalolin da mutane suke yawan kawowa, in Allah ya yarda, a cikin wannan bidiyon duka zan yi in gama da komai. Da farko dai, mutanen da suke yawan tambaya na ya za a yi fai din su ya ƙara gudu. Wasu suna ce wai nasu baya gudu, baya sauri, gashi an kusan kullewa da sauransu. To lallai in kana buƙatar fai din ka ya gudu, matsala ta farko, kana buƙatar fai din ka ya gudu, to dole sai kana gayyatar wasu. Yayin da yake gayyatar wasu, kamar yanzu wanda kuke gani akan wannan, yanzu yanda kuke ganin nawa yana tafiya, gashi nan mutum 49 ne akai. Kuma sannan mutane da gayyatar na gayyaci mutum 108, gashi kuma mutum 49 akai. Wancan me za ka ga ba daɗɗe yake tafiya ba, kusan nawa ne yake ɗiba? Yana ɗiban 7-8 haka yake tafiya. That is means kaga a cikin ƙanƙanin lokaci kai naka da yake tafiya daɗɗe, kuma dole zai yi sullu an kai kaɗai ne. Ka kafin ka samu guda 1 zan iya samun guda 8, kafin ka samu guda 10 na zai samu 100. To ka gani, a yayin da ka tashi gayyatar wasu, da farko za ka shigo kan profile ɗinka ne. Idan kana so ka buɗe mutum, a yayin da yake buɗe ma wani file, dole a ƙarshen abin da zai fara tambayan ka, who invite you? Yayin da ya tambaye ka who invite you, to lallai ka shigo kan profile ɗinka ka duba sunan da yake nan gefen wannan sunan. Ka gani invitation code to share, wannan gashi nawa abinda nuna min abinda nake gayyatar mutane da shi shine wato sunan su sarkin. Sannan akan maganan file browser, wasu nasu baya budewa. Gashi matsaloli da dama, wani ya manta key, wani menene. To in Allah ya so ya yarda, yanzu za mu yi magana da matsala. Da farko zan goge file browser na saboda nuna muku really yanda mutum zai yi kokari ya san ga matsalar da ke damun shi, sannan ya magana matsalar shi. Yawwa, gashi na goge file browser na. To zan shigo cikin file ɗina ne. Yayin da na shigo cikin file ɗina, to abinda abu mahimmanci abinda zan fara yi, zan taɓa wannan. Yayin da na taɓa shi, zan danna file browser, ma'ana kenan bana aiki da file browser. Idan kuka fahimta, wannan sabon account ne, ba account ɗina ba ne, account ɗin wani ne, sabon account ne. To yayin da zan tashi buɗewa, ku kula da kyau yanda zan yi. Idan na shiga sign into file browser, zan danna. Yayin da zai bani zaɓi, Chrome me, gashi nan Firefox, gashi nan menene. To amma abu mahimmanci zan shiga ta Chrome. Kuma really ba Chrome ɗin zai kai, ba cikin Chrome ɗin zai kai ni ba, zai kai ni zuwa Play Store ne. Ba zai taɓa nuna ma Play Store ba, amma really Play Store zai kai ka, saboda ka ɗauko shi. Saboda na Play Store shi ne guarantee wanda za ka iya ɗaukowa. Kuma ba lallai sai ka iya shiga ta nan ba, za ka iya shiga ta Play Store ɗin direct ka ɗauko shi. Amma yayin tashi buɗe shi, kar ka buɗe shi a cikin Play Store ɗin, ka koma ta cikin file ɗinka, kamar yadda zan nuna muku yanzu anan. Ya kun ga yana downloading. Ko da ka shiga Play Store ɗinka ka rubuta file browser ka ɗauko shi, to lallai idan ya gama installing ka buɗe shi ta nan wurin. Saboda yana buƙatar connection wanda zai yi connecting da file ɗinka. Saboda that is means ko da an yi launching really file, an yi launching direct, idan ka shiga ta file ɗinka, kana shiga ka buɗe shi, file ɗinka za su iya komawa cikin shi. Amma yanzu abinda yake faruwa a cikin shi, testing ne, sun buɗe shi ne saboda a yi testing kafin mu shiga phase 3. Yayin da muka shiga phase 3, za a yi mana KYC. To ana gama KYC,
shikenan fa din mu za su koma rediya su koma nan zaka ya tura ma wani wani ya tura ma da dai sauransu. Yau kun ga ya gama to lalle lalle kai mutum ya bude shi anan sai kai haka ka koma ta cikin fight dinka dole sai mun dan yi hakuri saboda warbin kun san matsalar network da dai sauransu. Yawwa bayan ya buɗe maka sai ya ƙara komawa sai ka shiga cikin file browser ɗinka. Yau kun gani sign into file browser sai ka danna lalle lalle ka bi a hankali cikin lalle lalle ka bi a hankali yayin yin wannan abu saboda any mistake you can lose your file like a mistake commander a cikin kawai file ɗinka ya tafi a banza da sauransu. Kun gani yayin da ka shiga na wurin ko da zai kai ka cikin Chrome ba zai kai ka cikin Chrome direct ba dole dole in akwai file browser a cikin wayannan ɗinka to dole cikin ta zai kai yayin da baka da shi kuma zai kai ka izuwa Play Store. Yanzu gashi nan yana rolling akwai wasu wanda suke tambaya na wai min wannan din su wallet addressing wallet din su addressing wallet din su abinda ake nufi da address kamar account number ne na file address account number ne wanda shine zaka using ka tura ma wanda zai turo maka file wanda zai tura ma file misali bari gwada muku misali ga wallet zan danna cikin wallet yawwara kun gani yayin da ya kawo ka daidai nan wurin to a tun anan wurin zaka fara taking care anan wurin bayanin da suke anan wurin sun ce za su baka file guda 100 yayin da ba wai naka bane ba nasu ne wanda zaka yi testing kaga tabbatar da cewa eh lalle suna aiki akai sai ka danna. Lalle lalle idan ka fara ka shigo nan wurin kar ka bari kar ka sake ka mistake din komawa baya lalle lalle ka kula to yayin da ka zo daidai nan wurin dan Allah duk wanda ya zo daidai nan wurin ya tsaya ya taking care in ba haka ba kaga a daidai nan wurin to daidai nan wurin mutane da yawa suke losing din file din su saboda wannan sunan da kuke gani wa'annan sunan masu yawa na cikin wannan zagayen da aka yi to shine zai nuna maka za ku lura naku ba irin wannan nawon bane ba kowa da kalan nashi don haka mutum ya taking care idan zaka dauke shi sunan maka copy anan misali sai in yi copy din shi to lalle lalle in samu wurin da zan je in yi posting din shi ko kuma na yi screenshot din shi kowa da ya san yadda ake screenshot to na yi screenshot din shi kaga kenan na aje shi ba zan iya mantawa da shi ba ko da na manta zan je cikin picture din da na yi screenshot din shi saboda lalle idan ka kara dawa ba zai nuna ma shi ba fa zai nuna ma cewa wancan abin da ya nuna maka na baya shi yake so ka sa shi a nan wurin sannan ya bude maka to misali idan kai copy kuma zaka iya zuwa kai saving din shi idan kana da notebook ko sauran wasu abubuwa dai wanda ka san cewa idan ka rubuta shi zai iya ajiyuwa.
aka iya aje shi. Misali gashi nan nazo na paste din shi anan. Yau kun ga shi anan, to lalle lalle babu yanda za a yi manta shi. Lalle kai ka nemi wurin da zaka yi aje shi. In ma dai wani abin zaka je kai ba suna da shi ko wani hoton ka ne zaka je ka sa ba suna da shi. Yanda dai lalle lalle ka aje shi yanda ba wanda ya isa ya gan shi, saboda yayin da wani ya gan shi da wannan security fa za a iya kwashe ma fa. Kun gan shi da wannan security wani ma ya san shi abin da suka yi shi da yawa. Saboda wannan harka ce ta lamari na kuɗi, ni an cuce ni menene na buɗe fayili menene da sauransu. To amma yayin da suke wannan duk wannan matakan tsaron da suke sa saboda su kiyaye maka fayil ɗinka, saboda kar wani abu ya same shi. Yayin da kuma suke ƙara jama ku ne lalle lalle wurin buɗewa ka kula. To sai mu koma can. To kun gani yanzu ina da shi a waje biyu, ina da shi a waje biyu. To wannan abun wasu wayan da suke yi wasu aje shi, yayin da kana da wani hoto haka, yayin da kana da wani hoto zaka iya zuwa kamar saving din shi kamar wani wanda ka yarda da shi, wani wanda ka yarda da shi da sauransu, ko kuma bai ma san me ma'anar shi ba, sai ka je ka tura masa azumi a message. Ka ga ko da kafin dai ka rabu da wayan dole zaka nemi wurin da zaka samu ka wannan din shi, ko ka samu littafi ka rubuta shi gaba ɗayan shi, tunda ba wani rubutu ne mai yawa ba. Sannan duk wurin da kaga an bada gap, lalle lalle ka bada gap ɗin nan, kuma ka duba a yanda yake a tsare shi a rubuce. Saboda idan ka dawo yanda suke a tsare shi a rubuce a haka suke so ka rubuta shi. Sannan ga masu waya za su iya using fin, wanda suke da waya mai fingerprint za su iya using fingerprint ɗinsu. Amma fa fingerprint bai da garanti, maganar gaskiya bai da garanti. Lalle lalle wannan password ɗin shi ne asalin mai garanti. Saboda wata ranar zaka iya siyan waya mara fingerprint, ya zaka yi kenan idan har aka ce baka ba wannan abun. Sai ka danna. Yanzu misali gashi na sa fingerprint ya riga ya buɗe. Wannan akwai wanda suka tambaye ni adireshin na wallet ɗin su, to wannan shine adireshin na wallet ɗin su. Wannan in ka ga dama ka kwafa, in ka ga dama ka riƙe, in ka ga dama ka bar shi. Saboda a duk lokacin da ka shigo, a duk lokacin da ka shigo indai har za ka shiga send, kamar misali gashi nan indai ba zan kwafe shi ba, zan danna zai wuce da ni ciki. To gashi nan dai wancan ban kwafe shi ba, shi wancan wanda na wuce yanzu shine adireshin na wallet ɗina. To yayin da zan yi receiving, mutum zai tura min abu, kun gan shi nan wannan nonid da ka riƙe shi da ka haddace shi, shi dai abin da yake so a duk lokacin da ka tashi buƙatar shi. Indai har ka shigo cikin nan wurin zai nuna ma ko so ɗari ne ko so miliyan ne za ka shigo cikin wurin nan, to bai da matsala. Lalle lalle mutane su taking care. Sannan ga wanda suke tambaya na cewa sun shigo sun yi mistake da sauransu, to maganar gaskiya zan gaya mutum wani akan iya samun sa'a su maimaita mashi har so biyu. Misali barin gwada da wannan account ɗin, lalle sai ka samu buguwar sa'a su maimaita ma so biyu, mai matuƙar sa'a kenan shi ne su maimaita maka wancan security su nuna ma shi so biyu. Amma lalle idan ba su nuna ma shi so biyu ba, to no need ka tsaya kana jiran bani kana cigaba da bani ba. Lalle ka nemi sabuwar number sannan ka buɗe sabon account. Lalle lalle wannan mutum ya jiro wannan da kyau, kan ma lokaci ya ƙure mishi wanda ya nemi sabon lamba ya buɗe sabon account. Misali bari mu fita mu koma, idan Allah ya taimaka za su iya nuna wa mutum har so biyu. Akwai wasu matsaloli da dama amma dai duk ba su kai wannan ba, wasu da dama zo mu dinga tattauna su a waya, mutum yana ɗan gyarawa a hankali. Amma lalle lalle idan mutum ya sake manta wannan passport ɗin, to gaskiya shine garantin cewa ya manta fayin shi. Daga shi kanshi mai kamfanin abin ne ya faɗi kenan, ya ce idan har ka bari ka manta passport ɗinka
to lalle ko shi da yake shugaban kamfanin bai san ta yadda za a iya dawo ma da su ba, a yayin da ka ƙara shigowa to kun an ga muku dama garanti ba zai ƙara nuna maka wancan password din ba, yanzu yana nuna min cewa lalle lalle yanzu rubuta wancan abin da ya nuna min a baya. To yayin da ka manta na farko so ɗaya za ka zo ka danna nan you can restate your wallet, sai in danna yawwa sai in ƙara komawa. To a nan ne idan har na samu sa'a zai ƙara nuna min su biyu nan, matuƙar samun sa'a za ka yi ƙara nuna min su biyu, bari mu gani ko zai nuna min. Yawwa kun ga ƙara canja min wani, kun ga ƙara canja min wani. To ga waɗanda ba su yi wancan ba lalle lalle mutum ya ƙara komawa ya goge wallet ɗin ya bi a hankali, idan har ya yi samu sa'a, idan har mutum ya samu sa'a to za su ƙara nuna mai su biyu. Kun ga wasu sun ƙara canja min wani, to lalle wancan da na kwafa ba zai yi aiki ba, na farko ba zai yi aiki ba, wancan da na fara kwafa ba zai yi aiki ba. To don haka dole na in ƙara kwafan wannan. A yayin da ka yi reset ɗin wallet ɗinka wancan pin ɗin da ka ɗauka na farko to ka maida shi minus wannan na biyun shi ne, sai in ƙara komawa cikin notepad ɗina wancan, ma'ana kamar littafin rubutu na. Saboda gudun matsala shi kanshi wancan ba zan goge shi ba, saboda wani bin ana kan iya samun tangarɗa na na'ura ta yawantuwa. To lalle duk cikin guda biyun nan duk wanda na saka duk wanda na sa to lalle sai zai yi aiki, lalle zai yi aiki. To misali in koma baya mu gani, bari in kwafe shi, bari in koma baya mu gani. To yayin da na zo nan sai in yi haka, ma'ana lokaci idan na kwafo kenan, yayin haka zai buɗe. Kun gani ya buɗe, kawai zan yi continue ne, ni ko dai yana ga mun zan yi safin gafarin ko ba zan sa ba. To ni ba ruwa na kun gafarin, saboda fin gafarin a wannan lamari na kuɗi to gaskiya minus ne, kar ma ka sako shi a cikin lamarin, kar ma ka saka shi, amma dai za ka iya saka shi idan har ka yi amfani da wayanka. To kun gani na wurin sun nuna mun gani da fayil guda 100 amma na testing ne, wanda zan yi testing in yi gani eh guarantee da sauransu, saboda mun shiga phase 2 daman dole sai sun yi shi tukunna, amma ba su saka really file din ba saboda gudun cewa kafin idan suka sa asalin file din mutane to lalle za a fara kasuwanci shi tun kafin a mashi farashi. To abin da yanzu muke jira phase 3 lokacin da za a mashi farashi, ma'ana zai shiga kasuwa kenan, shi kadai muke jira. Yanzu mun gama phase 1 mun gama phase 2 yanzu phase 3 kawai rige mu shiga in Allah da ƴan a ƙarshen wannan shekaran kowa zai ga kuɗin shi a cikin wallet ɗin shi da sauransu. Na suna ma ga adadin yawan fight ɗinka, ga yawan adadin kuɗin da yake shi da wanda ka saida da yanda za ka yi withdraw da sauransu. Shikenan, mun gode.